Sojawan Faransa da ake so a kawo mana a jibge a Nijar, gaskiya ba a yi wa talakawa adalci ba. Wallahi mu ‘yan Nijar ba a mana adalci ba. Domin tun kafin ma lokacin da ‘yan majalisa za su duba lamarin domin su ba da sakamakon cewa za su zo ko ba za su zo ba, sun san da cewa talakawa babu wanda yake so wannan sojoji a kawo su a jibge mana su cikin ƙasa. Babu wanda yake so, babu mai goyawa wannan abu baya. Kuma ba don wai ana racist ne ko kuma an tsani mutanen Faransa, a'a. Abin dai da suke yi da yadda dai suke tafiyar da lamarinsu a ƙasashenmu, yadda ka san dai tasha, kowa ya zo ya baje kolin shi, shi ne mu abin da ba ma so, ba wai su kin ba. To amma abu tun da dai an jarraba shi shekara da shekaru an ga abu ba wani ci gaba ba yake, babu ci gaba a cikin shi. To me zai sa ga matasa sun rage sun yi magana, ‘yan ƙasa, talakawa, kowa ya yi magana, kowa ya faɗi albarkacin bakin shi. An rage an sani, majority ba sa so. To kenan bai kai ba ma a ce an zo mana ta wata hanya daban. Wallahi wannan ba a yi mana adalci ba. Ba a yi mana adalci ba, wannan cin amanar talakawa ne, cin amanar ‘yan ƙasa ne. Kuma bayan haka kun ci amanar shugabannin Afirka wanda yau suke nan suna ta fama su ga sun samo wata mafita ga Afirka gaba ɗaya. Wallahi kun ci amanarsu. Domin wannan cin amana ne, ku da kanku kun rage kun sani, ba abu ba ne wanda yake mai daɗin ji ma a ce yau Mali wadda take maƙwabciyarmu, wadda take can da in mun koma tarihi ƙasa ce ma guda ɗaya, da Nijar kin da dai sauran ƙasashe, wasu ƙasashen wanda suke kusan nan ƙasa ce guda. A ce yau Mali ta ce wasu su fita su bar mata ƙasa saboda sun ga babu ci gaba cikin wannan al'amari, abu baya ci baya cinyewa. Mu kuma saboda Nijar ta kasance ƙasa kamar tasha, kowa ya zo dai ya sabka ya baje kolin shi ya gama ya tahi. Wallahi wannan abu gaskiya bai yi kyau ba. Wallahi bai yi kyau ba, kuma kowa ya rage ya sani wannan abu da aka yi, an dai yi shi kawai. An dai yi shi amma talakawa wallahi mu ba mu yarda ba, kuma ba ma goyawa wannan abu baya ko ɗaya. Kuma cin amana da kuka yi na sauran shugabanni na Afirka wanda suke nan suna ta fafutukar su ga sun samo wa talakawansu inci na kai wanda yake 100% ba wai ‘yancin kai ba na suna kawai. Haba da Allah jama'a. Wallahi ‘yan majalisa gaskiya abinda dai wannan dai sakamako da an ka bada na cewa daga ƙarshe dai bayan duk wannan gwagwarmaya da mutane suke, duk wannan rashin amincewa da al'umma suke nunawa, a ce daga ƙarshe dai kun zo kun ce kun yarda za a kawo su, to ai wannan abu gaskiya kam bai yi kyau ba, kuma ku da kanku kun san da cewa ba fa ra'ayin talakawa ba ne kun kai amfani da shi, wannan ra'ayi ne naku kawai domin wani abu da kuke ga za ku samu cikin shi, ko kuma dai domin dai ba ma don talakawan ba kuke nan. Saboda Allah fa, ku duba ku gani yanzu ƙasashe nawa a Afirka wanda suke nan suna fama a yau, kuma al'amarinsu alhamdulillahi akwai alamar dacewa. To amma a ce wai mu Nijar muna ji muna gani wasu su kori sojojin daga ƙasarsu domin dai su samu ɗan wani sauƙi, mu kuma a ce a'a, da yake ƙasarmu tasha ce kawai a dai kasu a jibge su. Kun yarda ba ku yarda ba, talakawa wannan matsalar ku ce. To tun daga yanzu dai kun san da cewa dai ba dan ku ba suka zo. Ba dan ku ba suka zo, sun zo domin su kansu kuma domin Turawa. Ni dai haka zan ce wannan abu kawai. Domin shi dai an rage an sani, yau in ka ɗauki misali cikin mutanen Nijar, ka ɗauki mutum 100, yana da wuya ka samu mutum ɗaya wanda yake in dai an ba shi dama babu wani abin da zai takura mishi, ba a saye shi ba, babu wani abu zai baka cewa shi baya goyon bayan wannan abu. 99 nan za ka ga ba sa goyon bayan wannan abu. Cikin mutum 100 in ka yi sa'a za ka samu mutum guda. To amma a ce yau an zo an ba da wannan dama ba tare da izini na talaka ba, ai wannan abu lallai gaskiya bai yi kyau ba. Ko da mu ba za mu iya mu yi wani abun ba, mu dai za mu faɗi muku namu ra'ayin, mu matasa, ‘yan ƙasa, talakawa. Ku dai duba rezo sosiyokin nan, wane ne wanda yake ya yi laminta da wannan abu da aka yi a Nijar. A ce yau
a zo ana magana da incin 'yan ƙasa a ce wasu kwana ma suke yi. To ai wannan abu ku da kanku ma kun san ba wai shi bane a gabansu. Wannan abu ba shi bane a gabansu, abin da yake gabansu kawai Faransa ce. Kuma wannan abu ba zai kai mu ba gaba. Wallahi ba ci gaba bane, ci baya ne. Kuma cin amana ne mun kai, wannan cin amana ne. Kuma mu muna mai ba mu Mali ma da dai sauran ƙasashe haƙuri, da kuma muna fatan su san da cewa mu talakawa na sauran ƙasashe da dai Niger, mafi yawanmu muna ba su goyon baya 100%. Kuma ga abin da ya faru sai su yi mana haƙuri, domin shi na san da cewa kamar yadda dai kun ka gani in kun duba rezo sosiyoyin nan, 'yan Mali nawa wanda sun ka kawo kukansu, wanda sun ka yi magana da cewa su ma ba su ji daɗin wannan lamari ba. Kuma talakawa laihinmu ne, domin 'yan Niger yau ka duba, ba yau ba ake cewa ku duba lamarin nan, amma yanzu ga shi dai abu sai tahiya yake yana ƙara lalacewa. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haba da Allah.